Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa sannan ka zaɓi all. Mun gode. Hakan shine zai baka daman samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura a koda yaushe. Dan uwa, kamar yadda muka saba kawo muku sabbin platform na yadda za ku samu kuɗi. Yau ma to ga wani sabon platform akan yadda za ka samu kuɗi in Allah da wannan platform ɗin muna sa ran za a samu alheri a cikinsa, tunda sai an gwada ake kawo muku, ba za a kawo abun da zai cuce ku ba. To gashi nan dai kamar yadda kuke kallo, ni nawa link ɗin na description yana WhatsApp, kai naka link ɗin zan bar maka shi a description na wannan bidiyo. To gashi kamar yadda kuke kallo, na zo ni na taɓa nawa link ɗin da ke WhatsApp nawa. To gashi nan ya zo yana ɗan min sacin da ke akwai ɗan matsalar network. Yau to gashi ya shigo da mu cikin gurin kamar haka. To nan da ke dama ni na yi rijista, gashi nan ya nuna min login. Yanzu zan nuna muku yadda za a yi ku yi rijista, gashi kamar yadda kuke kallo. To nan za ka saka namban waya, nan za ka saka passport, sai ka maimaita passport a nan gurin. Nan kuma in ka taɓa shi akwai wasu verification code ɗin da za ka kwafa a gurin. Gashi nan kamar haka. Da zaran ka taɓa shi kawai sai ka taɓa submit, zai nuna ma wani guri da submit, da ka taɓa shi shikenan zai nuna ma register successful. Gashi nan ni yanzu na zo na yi login ɗin nawa, tunda na riga na nuna muku yadda za ku yi register ko daga fari. To gashi kamar yadda kake kallo, na shigo cikin gurin, cikin application ɗin. Gashi nan ne kuɗi na naira 1,500. Gashi nan kamar yadda kuke kallo. Gashi nan yanda za a yi kai deposit. Gashi nan minimum deposit ɗinka shine 5,000. Gashi nan abunda za ka samu idan ka saka 5,000 ɗin. To gashi nan kamar yadda kake kallo, in za ka yi deposit sai ka zo nan gurin, ka taɓa nan gurin inda aro yake nuna ma kamar haka. To gashi nan minimum deposit ɗinka 5,000 ne. Gashi ba zai yi ka saka 4,900 ba. Gashi nan kamar yadda kuke kallo. To in kana so ka taɓa wannan gurin da kaga aro ya nuna maka kamar haka, to da zaran ka taɓa shi zai shigo da kai guri kamar haka. To gashi kamar yadda kake kallo, nan gurin da kake gani ga account number da za ka saka kuɗin, ga nan kuma bankin da za ka zo ka sa, sai nan gurin ka sa sunanka. Wannan ga suna kamar yadda kake kallo. To gashi nan sai ka taɓa inda aro ya nuna maka kamar haka, idan har kana so ka je ka yi deposit ɗin kamar yadda kake gani. To bisa ga matsalar network sai ana ɗan yin haƙuri. Gashi kamar yadda kuke gani. Gashi nan har mun je an nuna muku inda za a yi kai deposit. Mun dawo cikin platform ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan gun za mu nuna maka yadda za a yi kai withdraw na kuɗinka idan ya kai minimum withdraw. Minimum withdraw ɗin naira 1,000 ne. To gashi ni zan yi withdraw ɗin kuɗina. Akwai dama ɗazu na nuna ma balance ɗina naira 1,500. To gashi yanzu na zo na taɓa naira 1,500. To gashi nan na zo ni da na taɓa withdraw, zai kawo ni inda zan cike bayanai na bankina. Nan zan saka sunan bankina, gashi nan kamar yadda kake kallo, Sa'idu Isa. Sai ka zo ka zaɓi banki kamar yadda kake kallo. Gashi nan banki Wema Bank, Access, UBA, First Bank, duk wanda dai shine bankinka, sai ka zo ka zaɓa kamar yadda kake kallo. Sai nan ka zo ka saka account ɗin, wannan number account ɗin naka. Sai ka zo ka, gashi nan kamar yadda kake kallo, ai ka sa passport komai da komai dai. Sai ka taɓa confirm kamar yadda kake gani. Gashi nan ya yi maka successful. Sai ka zo kawai ka yi withdraw ɗin kuɗinka. Kuma nan gaba idan ka tashi withdraw ba sai ka ƙara sa bayanai naka na banki ba, ka riga ka saka shi kawai ya sai ba wani matsala insha Allah.
To dai gashi kamar yadda kake kallo, yanzu mun je mun gama mun yi withdrawing na kuɗin mu dai kamar yadda kake gani a halin yanzu. Gashi nan yanzu kaga balance ɗina 0 ne. Na riga na cire kuɗin kamar yadda kake kallo.